so koyi da kuma yadda ake haɗuwar da na yi fatakar farin ciki kasancewa ta tare da ku a cikin wannan darasi mai tarin albarka na web development a cikin harshen Hausa. Za mu koyi yadda ake yin coding, za mu koyi yadda ake haɗa website a cikin harshen Hausa cikin sauƙi ba tare da mun ba ku wahala ba. Sannan ku dama mission ɗinmu na wannan course ne shine ya za mu haɗa website, ya za in ku zama web developers. So kada ku damu, mu za mu ɗauka a wannan darasin ku kusan komai akan web development ba. Za mu fara muku from scratch, from zero to hero. Da fatan za ku natsu ku koyi abubuwa masu mahimmanci da muka sa a cikin wannan darasi. Sannan kuma da dawa ina ba ku shawara in har za ku yi koyo, in za ku yi karatu, ku tabbata kuna da biro da takarda wanda za ku rinka taking notes abubuwa masu matukar amfani a cikin wannan darasi. Sannan kuma duk kuna da tambaya, yana da kyau ku rinka yi mana tambaya a cikin wannan darasi. Sannan kuma yana da kyau in za ku yi practical ku kalla bidiyo ɗin da muka yi practical ku kwafa ku yi irin shi, bayan kun gama ku zo ku yi ƙaro ku yi na idea ɗinku, ma'ana ku ɗan sassauya waɗansu abubuwa kamar yanzu anan mun sa kalo kaza ne, ku a wurin ku sa kalo kaza, ko kuma za ku iya sarrafa ku yi wani abu daban wanda ba a iya practical ɗin muka tsaya ba. So bari ku manta, ko da a ce kuna koyon wannan darasin, ku ci gaba da yin bincike, ku ci gaba da yin tambayoyi, ma'ana kun ga tambaya akan abin da ku gane ba, saboda shi ilimi ko gini ba komai ne za ku sani ba. Sannan kuma kada ku tsaya limitin ɗinku akan wannan darasin kaɗai. Yana da kyau duk abin da ku gane ba ku tuntuɓi malamin ku tambaye shi ko gane wani abu kaza ba tare da ɓata lokaci ba. Mu je cikin darasin.